iyakar rayuwar duniya kenan. Shine ajali na farko. In kun duba farkon suwar cikin suratul Maida da sauransu, kun ga wanga tsarin magana da nake faɗi. Ajali na bude wannan Allah ya ce ni ya bar ba kai na sani. Ila yawma yanfakhu fi sur fatatuna afwajan wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba. Wannan Allah ya bar ma kanshi saboda girman tashin alkiyama. Yasa Allah bai gwada wa mutum garar shi ba. To Allah ya tabbatar kuma suratul Araf ya ce girman nauyin ranar tashin alkiyama bisa da kasa bai daukar shi. To taqulat samawati wal ard. Nauyin shi sa aka kasa gani garara. Illa iyaka dai ya ce mana la tatikum illa baktatan. Zai zo ne a girshe. Yanzu haka muna zaune ga duniya da ya tashi a cikin baktatan. To Allah kuma sai kawo addinai. Allah subhanahu wa ta'ala sai kawo addini. Allah ya kawo mana addinai sai ya kebe addinin musulunci shine nashi. Inna dina inda Allah al-Islam. Akwai cikin suratul Al-Imran kun ga wanga bayani da ya zo da shi. Kuma cikin abin ya yi makomi tsari. Fuskan sallah yana da tsarinsa da lokacinsa. Ba haka ba, fuskan zakka, fuskan haji, azumi, kowa na da irin nasa tsarin da an yi mai. To mutum har yau shi kaɗai Allah ya keɓe ya bashi in ya mutu, ya kashe babu. Abinda za musu dan uwan shi musulmai za su yi su sallame shi daga nan ta kare shine sallar nan. Ko a gaba shi ma aka yi tsarin da ya babbanta da ya 5 salawat. Ko a gaba ne amma bi shart da alwala. La yuhillu salatu li ghairi wudu. A cikin su'adari kun ga wanga bayani. Shi yasa salatin nan da ya zo cikin ahadari nan ba a bashi alif da lam ba. A ka'ida na hau. Saboda nan bashi alif da lam ya zama ma'arifa shi ne wani sallah da ba. Shi aka yi shi na kiratun ba alif ba lam, mana kowane irin sallah ne dole ne sai da alwala. Tawafi dole sai da alwala. Amma mazhabin mu Imam Malik yasa ina kira ga maluma ku rinka koyar da yaranmu da al'ummanmu kan mazhabinmu na maliki. Mu Afirka malikawa ne, ahalari ishimawa duka malikawa ne, continentin Afirka duka malikawa ne. Misra shi zan ce kamar 20% akwai hanafi, amma general malikawa ne. Shi yasa malumman ku komo da hankalinku kan mazhabinmu na Imam Malik. Shi yasa ba a tawafi sai da alwala, ba a sallah sai da alwala. A Safa da Marwa kana cikin yi sai alwala ya gaddama ci gaba. Shi ba ya shi da alwala. Arfa ci gaba ba. Shi yasa Allah ya yi hukunci na komo ka da nake rufi. Allah shi ya ce wani cikin Alkur'ani وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. Shi ya halicce mu maza da mata, shi ya yi mu kowa matsari. Mata suna da tsarin halittarsu, maza kuma muna da tsarin halittar. To da ya kai kan arfa, abu ne wanda ya zama zamanan wa makana, lokaci ne da kuma wuri. Amma sallah azumi zakka bai da wuri. To inda ko kasan wangara azumi ya kama ka shi ka yi azumi ka, sallah ya kama ka shi ka yi wurin, ko ba ka bane. To amma hajji sai ka je ne inda yake da lokaci da wata ai mai tsari. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya mai ilhaminsa aka dunkula hajji gaba daya sai aka ba arfa. Shi ya ce mai alhajju arfa. In dai ba kai hau arfa ba, ba ka da hajji. Kashi uku ne aikin hajji, akwai tamattu'i, akwai ifrad, akwai qirana. Dukkan an dunkule su an ba arfa. Da aka ba arfa shi aka janye alwala cikin arfa. Me yasa?
iyaye mu mata. In an ce arfa sai da alwala sai za su ba ta da alwala ba. Abu arfa. Yawa cikin hankali mu ya yi kuwa. To sai saboda iyaye mata halartar zauje ni zakar wal ursan nan da Allah ya yi mu shi aka janye alwala cikin arfa. Kana da alwalawo ba ka da alwalawo ka je ka yi arfa. Mace ta haifu ko tana rike ta hau arfa daidai ne. Yasa ba kori arfa abin da ya fi daraja cikin arfa ne ka ci tuwo ka kwanta ka kwana. Wani sikirin ga duka maluma suka stable mu. Shi da Allah ce je fili arfa kawai. Daga safiya zuwa marci. Ba lungun daki ga karo ki Allah ya barkati haji ba. An ga da dakin ga da arfa wani fi musajawa. A dakin ga fi musajawa. Ko ya sarki? Komin sauran gida ba first step ka taka garewa. To da first step da last step wanne fi? Shi yasa dakunan mu da muke roko Allah mu ce arfan nan mu je Madina. Wallahi lungun daki mu ya fi shi mustajaba. Dan na Allah ya karbi addu'an kai. Ko ba ga gai ba? To Allah ci shi ku arfa. Wanda ba su yi haji ba Allah ya sa su yi haji. To game da sallan gawa, kamar yadda na ce shi ne iyakar abinda Allah ya sa musulmi ya sallami dan uwan shi da shi. Kuma kowa sallan shi yake yi wa. Al-jama'atu rahma. Dalilin da ake gamuwa mun riga cewa ya shiga kai sallan kima. Ba na ruwa salatul gaib da sauransu ba. Kowa ya je sallan gawa ba an bi liman ba. Kowa ya yi dashi. Amma raka'a hudu, kabbara hudu ne ba raka'a hudu ba ne. A raka ne ka duga ka tashi ka kowa sai ka kabbara hudu ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya ne. Duk wani addu'a da kuka gani ana yi, Allah ne ba maluma hikima ya ba su basira suka kawo sun ka sa ciki ya zama zuwa gari gawa. Kamar yadda tawafi ba karanta komi kai dai ka kewaye su bakwai ya kare amma yau ka ta yan baka wani ba ya suka tawafin ulakar tattala ko ba ga ba amma sahihinsa tawafin ake bukata ba a karanta komi haka arfa ba komi zaman ake bukata to haka kuma sallan gawa kabbara hudu ne da kuna yawan kawo wasu kashashin larawan ya dace da irin gawa kun ga Allah ko Allah sallallahu alaihi wanda shi ba wani dogo karatu shi yasa ina magana ne kan sahihin abin raka a kabbara hudu abin da yazo addu'ar da ake yi nan neman addu'a ne da sauransu tsakanin mai rai da mamaci zuwa gare shi yasa na ce ku ruwa cikin littafin Riyadus Salihin a babin nan na jana'iza kun ga abin da nake fahimta kabbara ne kawai shi ne sahihin abin to Allah ya ji kan babannin mu Allah ya gama rai da gafara Allah ya zaunar da gane lafiya Allah ya kiyaye kasan mu wanga annoba da ake kira coronavirus covid-19 na sa mai suwa ruwan tufano Allah ya kawo mana karshe shi Allah yanda an ka bude umura kowa ya yi ce ba wani ka'ida to Allah ya sa haji kuma mai katari da haka da na roƙon Allah shekara ta 2023 2023 ke ko na so Allah ya bani rai da lafiya ta hajin zaman miloniya haji ko miloniya mage bane ya cika shekara 50 na hawa arfa a rayuwa na tem komo za a samu shekara ɗaiɗai 50 a yau kasan gadon gari na cikin sofofi alhazai a shekara 50 ma kwana 50 bai na so ni da spanyar ko za mu wanda Allah ya rito Allah ya saka da alheri akwai gajiya akwai mugun yaron na yana dawo ko sai shi akwai mugun yaron nan ba yunwa